Rikoda, albishirinka. Na rantse da Allah yanzu na wuce wasu zan kaɗa sala mata suna kallon bidiyon ka a YouTube. Da gaske? Na rantse ma da Allah. Tsakaninka da Allah. Haba Rikoda, ka fi ƙarfi in ma ƙarya wallahi. Na san ka dan magaja da ƙarya fa. Wannan ko ba? Daga ina watakila sun zo wurin ka ne. Amma kai ka cire ni mu ma wallahi tallahi. Fito kawai layi da gudu. Mun mayar ma operation har tara ne suka zo. Kai aboki na amma ka ji baranci wallahi tallahi. Zan kaɗa mata suna kallon bidiyoyin shi ba ran faɗa masa mata ba. a ina. Rikoda wallahi tallahi da gaske nake ma wasu zan kaɗan mata suna kallon fina-finan ka wallahi. Dan magajiya. Eh? Mu shiga mota mu. To me kuke su ne ku Ku danna mana subscribing kana ku taba galaulawa.